Geo Studio. Hayya, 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 hayya. A so ina kama a zuciya don a ƙauna banga kamar ki ba. Ki ce hasken rayuwa so da ƙauna sun zuciya. Idan kibiyar so ta soke kai na san ai ba ka ki ka faɗi ba. Ya fasa mini zuciyata a so san banga kamar ki ba. Ki rikita mini zuciya inda ke ba zan to zarta ba. A so ina kama a zuciya don a ƙauna banga kamar ki ba. Kai ne sirrin rayuwa inda kai ba zan tozar ta ba. Hayya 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 hayya. An shan su rana akwai hazike mu tabbata babu wanda ya kushe ta. Mata ku zo ku ga kyakkyawa Allahu shi ne ya zuga ka soyarta. Yawon ka ya fi kamar haske zubin halittar ka shi zane alkinta. Da za a min jarabawar su akan ka dole kadai zana cinye ta. Tallafa na ki saya ni kashi ki ba zan samu sukuni ba.